Saurayinta Yamata Ciki. Ciki? Ciki. Wayo Allah, kai bari da kira yaya. Yawwa. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ki dade ina ne? Lafiya lau. Ya gida? Lafiya kalau. Ya ibada? Alhamdulillah. To ya sunanki? Raihan. Sunanki Raihan. Wala wani Frank nake so ki mu dan yi tare da ke. To shi kenan ba damu. Ina so ki kira mun kaninki ko yayanki like irin ki ce mai Saurayinta Yamata Ciki. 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 No. Wayo Allah, kai bari da kira. To normally ne. Wayo Ya shi Allah. mu je ya zai yi. Bari mu ji to. To Bismillah kan da je ni. ba abin da zai faru ai Frank ne. To shi kenan. Hands free. Speaker. Yawa. Assalamu alaikum yaya. Yake? Lafiya lauya kake? Allah alhamdulillah. An gama abincin ne? Ba a gama ba bana gida yayi wata magana za mu yi da kai ne. To ina jin. A san kai dan uwana ne ko? Babu wata damuwa wadda zaka wannan kana ji? Ina jin. Ya na jin ki kama wani yanayi ya aka yi ne? A'a kana ji wallahi yayi wani ne saurayi na to yau wajen wata na 2 kawai ya min ciki kuma shine ban san wa zan faɗa ba sai kai yanzu ka taimaka min kar ka faɗa In shiga uku. na shiga Don wannan ma hau. wani irin hau yayi dan Allah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu ban ma san irin magana da zan ga to abu. yanzu ya za a yi Yanzu muna azumi da cikin ciki wannan hau din ki je ki biya. Amma dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya muna cikin hau. to Yanzu yanzu ya za ni yanzu kike so yi da raina kenan. to kai Kin kuma kin san halin baban Ari ya ji labarin nan kin san abin da zai biyo ba. Kuma kin san ba ta da lafiya yanzu in aka ga mata wannan magana za ta daga mata hankali gaskiya kin cuce mu wallahi. to yanzu ai rufa mu asiri yanzu ya za a yi zubar da cikin Ni ta zai rufa miki asiri ya zai rufa miki asiri rufa miki asiri ce miki kin dai kin aikata abin da baki bane ba kin zo kin kama a jaraba. Kin kare mu da talaucin da muke ji ma kina ganin yan wannan namu ba wani abu gare su ba iyayen nan namu ma ba wani abu gare su ba ga amma mutum yanzu a asibiti tana fama da jinya kin je ki ebo mana abu. to yanzu ya za a yi ka faɗa min yaya kai haƙuri na san ni ma ban kyauta ba Yanzu kina ji na? eh Yanzu kina ina? yanzu ga nan na fito ne fa kuma na zo wurin shi shine yake bal da ni ban san ina zan tafi ba Mu ba da wannan saurayin naki bane ni. shine fa Lalle zai ci jin din iyari. Zai ci gusun ware dan ma wani nake ji nan na tambaye na ramsin ya hana zan ci wari. to kuma yaya yanzu Mahadi da ce yanzu kin fito ai kina ina. yanzu ga nan ina junction To ga nan zuwa ga